Maqurar Muqamai manzo na shugaban halittu mai girma. Maqurar Muqamai manzo na shugaban halittu mai girma. Masanin da bashi da farkon nan har fama da karshe mai girma. Kai nasa a farkon farawa mai tiran hasashe mai girma. Rabana ka kara fa duba ni dan isar na karshe mai girma. Shi nake nufi dai manzo na shugaban halittu mai girma. Maqurar Muqamai manzo na shugaban halittu mai girma. Rabana kanin ka salatin ka marashin kamanni mai girma. Ka daɗa kanin ka sarki ilahu mai ni mai girma. Ga mafitika ta kamalar nan da al'amini mai girma. alihi sahabban manzo na gaisuwa gare ku kun hidima. Maqurar Muqamai manzo na shugaban halittu mai girma. Sallama nake makiyati yar gidan ma'aiki mai girma. Salima Salima Fauziya ginshikin ma'aiki mai girma. Zakira Zakiya ce lallai mai isa da mulki mai girma. Dan isar sharifai haskani inda baituka na fadin ma. Maqurar Muqamai manzo na shugaban halittu mai girma. Injina nake a gare ku maza hadiman ma'aiki mai girma. mai gidan mu Shehu Tijjani dan gidan ma'aiki mai girma. har da jiyalin mu abun fahari da bagausu sarki mai girma. gaisuwa gare ka maulana Shehu Salisu ba nima. Maqurar Muqamai manzo na shugaban halittu mai girma. Sallama nake maka sha matsayi mai cikar mukamai mai girma. Sallama nake maka manzo na masani na sammai mai girma. Sallama nake maka sirrilla mai yiman da mai girma. Ya mafi cikar kyau taskar nan da ilahu kai ne mai girma. Maqurar Muqamai manzo na shugaban halittu mai girma. Ya nadin ilahu makaki na ka kure dukansu mai girma. asali cika da buwayar nan kafkana saman su mai girma. martaba isa matsayin nan dai kai kake raba su mai girma. ɗalibin ilahu ka kura dukkan sanin sanannu sha nema. Maqurar Muqamai manzo na shugaban halittu mai girma. Kai bane kawai fa guda ɗaya tal da baka karatu mai girma. baka yin rubutu har da mazakara har da satu mai girma. dukkan sanin masani kuma dai da baka yi yantu mai girma. kai bane ilimin da dukkanin kauni ke ta nema ta girma. Maqurar Muqamai manzo na shugaban halittu mai girma. Ilimi kawai fa guda ɗaya ne mai yawa da zurfi mai girma. shi bane sani na ma'aiki na ɗaha mai alifi mai girma. dukkan sanin masana mu tsaya alifi mai girma. ba su gane komai kai buce ta ilahu sarki ta girma. Maqurar Muqamai manzo na shugaban halittu mai girma. Masaninsa aifa guda ɗaya ne marashin makani mai girma. shi bane ilahu makagi na marashin makani mai girma. ya shige cikinsa habibinsa sun kure tunani mai girma. ba ka gane komai ga rabana ko kwada manzo sha girma. Maqurar Muqamai manzo na shugaban halittu mai girma. sannu mai gida na halittu kaf mai cika da mulki mai girma. sahibin ilahu makagi na sannu jan sadauki mai girma. ya mafuffukan ramar Allah mai gida na kirki mai girma. sahibin makagi
abin yabo mabutar na rabba mai girma. Maqurar Muqamai mun zo na shugaban halittu mai girma. Mai cika da tumba ɗaya ne marashin misali. Mai girma. Ba kamar sa duk a halitta kaf mai sheki da kyalli. Mai girma. Shi bane ilahu ya marsalla mai gidan su Ali. Mai girma. Ya ɗayanta tilo kamar sa an yi ba a kuma ba mai girma. Maqurar Muqamai mun zo na shugaban halittu mai girma. Ba kamar sa kaf a halittar nan ta ilahu sarki. Mai girma. Rabi ya game mashi duk komai shugaban saraki. Mai girma. In kana faso ka gano Allah ka taho da sarki. Mai girma. Ka fita sarki za ka ga rabu marar makani mai girma. Maqurar Muqamai mun zo na shugaban halittu mai girma. Shi bane kawai kofar Allah wadda ba a layi. Mai girma. In ka zo gaban shi bana rantse za ka bar bulayi. Mai girma. Dan fa za ka gan shi nazirun ne bushara yake yi. Mai girma. In ya baka kyauta ka rude ka kira shi Allah mai girma. Maqurar Muqamai mun zo na shugaban halittu mai girma. Aikonin mashi ba cikar komai ta tike kasansa. Mai girma. Shi bane halitta mai rikitar da alam kusansa. Mai girma. Lau ba ta ɗaukar girmansa ka bi salsalarsa. Mai girma. Za ka gane komai yayi kaɗan ya ɗauki ma'aiki mai girma. Maqurar Muqamai mun zo na shugaban halittu mai girma. Asalinsa da Habibullah rabu ne mutuba. Mai girma. Shi bane ya zo ta cikin Allah da haɗan suwai ba. Mai girma. Rabu ne ya ɗebi cikin sashi nasa yayi babba. Mai girma. Ya zamo shi a shi in ba ɗai ya ba da yamma mai girma. Maqurar Muqamai mun zo na shugaban halittu mai girma. Gashi dai cikin mutane dai kuma ba mutum ba. Mai girma. Ya batar da kaunu wajen siffa ya ɗauki tarabba. Mai girma. In fa za ka gan shi a yanzu nan ka jima ka duba. Mai girma. Ya fa canza siffa takensa suturar ilahu mai girma. Maqurar Muqamai mun zo na shugaban halittu mai girma. Shi bari na kara tunana ma rabu ke jikinsa. Mai girma. Kuma gashi can a cikin Allah ko ina akwai sa. Mai girma. Shi a shi nake fa tunana ma ya ɗau duk sifarsa. Mai girma. Ba alam bane ba kuma rabo ba ya batun ne ya girma. Maqurar Muqamai mun zo na shugaban halittu mai girma. Baka masa suna fararre kai shiru da baki. Mai girma. Nazari tunani har ilimi sun kaɗan ga sarki. Mai girma. Ba su gane ko wane ne shi mai isa da mulki. Mai girma. Masanin tilo Allahu na jikin ma'aiki mai girma. Maqurar Muqamai mun zo na shugaban halittu mai girma. Rabu kai dadi na salatin ka ga farin ciki na. Mai girma. Ma'ana rasul habibin ka rabu kalikina. Mai girma. Shi kadai ka zaba yarda je abin so abuna. Mai girma. Babu masanin ka in bashi baba ya kure duk girma. Maqurar Muqamai mun zo na shugaban halittu mai girma. Hamdala nake kara godiya ga Ubangiji na. Mai girma. Da ya bani damar rera yabo ga Ubangidana. Mai girma. Rabana ka kara min hikima in ta baitika na. Mai girma. Dan isar ma'aiki hasken na ka da baitikewa sha nema. Maqurar Muqamai mun zo na shugaban halittu mai girma. Rabana ka yardan zan ta biyu dan isar nabina. Mai girma. Za na kara buɗe bayani na a launi na kauna. Mai girma. Ka sani fani gajiyayye ne kar a duba barna. Mai girma. Ka saka ma'aiki ya saita duka lamurana in hidima. Maqurar Muqamai mun zo na shugaban halittu mai girma. Wanda shi ya rera kasidar nan ka maso ka ji shi.
bane na ma'aikin nan da babu kamar shi. mai girma Dan garin kasin nan dukkan nan can bane garin shi. mai girma Abubuwan masoya zan ta biyun ajira zuwanta al'umma. Maqurar